To yan uwa da masu kallonmu a shafinmu na Facebook ko da rediyo tare da channel YouTube ɗinmu ko da TV, Assalamu alaikum. Barkanmu da dare yau. Yanzu za mu kawo muku shirinmu na baƙonmu na mako, inda Ayuba Sarkin Haƙuri ya tattauna da shahararren ɗan TikTok ɗin nan KB Mai Saje, inda muka ji kaɗan daga cikin tarihinsa. Ayuba, in ka shirya, bismillah. Shirin bakonmu na mako shiri ne da ke gayyato baki daban-daban daga sassa daban-daban na Najeriya da ma wajen Najeriya. To alhamdulillah a wannan makon mun samu tarban wani matashi wanda za ku ji sunan shi daga bakin shi. Sunana Ayuba Sarkin Haƙuri, nake cewa sauraro lafiya. Ina mai kira ga jan hankali ga al'ummar da suke a yada cewar Free Bello Bodejo, a yi ma Bello Bodejo adalci da sauransu. Ina mai kira gare su a duk abin da za ku yi a kafar sadarwa ku kasance masu koyi da jagoranku wato Dr. Abdullahi Bello Bodejo. Kada a zagi kowa, kar a ci mutuncin kowa. Duk wanda ya san Dr. Abdullahi Bello Bodejo yake zama da shi ya san cewa mutum ne wanda yake son zaman lafiya, baya son tayar da tanzoma, sannan kuma baya son zage-zage. Wallahi idan ka zagi wani wai dan ka burge Bodejo, kana iya bata mishi rai, dan shi baya kaunar ka ci mutuncin kowa. Shi yasa wannan ne sirrin da yasa duk lokacin da aka so a ci mutuncin shi ko a musguna mishi sai Allah ya daga darajar shi. Shi baya so a wulakanta dan adam, baya bari a wulakanta dan adam, baya so a ci mutuncin dan adam. Saboda haka gada ka ce wai zaka zagi wani domin ka burge Bodejo, wallahi bata mishi rai zakai. Kawai dai ka faɗi cewa ai mashi adalci. Tunda nake bidiyo kun taba jin na zagi wani, kawai cewa nake ai mashi adalci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Kabir Yusuf, wanda aka fi sani da KB Mai Saje. A nan jihar Katsina ne, haifaffen jihar Katsina, mazaunin jihar Nasarawa a halin yanzu. Takaitaccen tarihin rayuwa na, an haife ni a jihar Katsina, na kuma girma a jihar Katsina. Na yi karatu na tun daga matakin primary, secondary school har na je tertiary institution a ɗaya Katsina State na graduate 2020. So yanayin zama ne ya kawo ni Nasarawa, inda nake zama da kanin babana. Wannan kaɗan daga cikin tarihin KB Mai Saje. Ko a hali yanzu KB Mai Saje me yake a jihar Nasarawa? To KB Mai Saje yana zama yana business ne a jihar Nasarawa. Ni dan kasuwa ne, yana kasuwa a jihar Nasarawa. So kowane irin kasuwanci yana da wani iri kai take? A takaice dai ni ina sayar da catfish. Ina sayar da catfish. Ina bayarwa a just mafi kusa da restaurant da dai sauran waɗanda suke saya kaɗan duka. Wannan shine business ɗina a takaice. Ɓangaren gwagwarmaya KB Mai Saje kai ba bakon fuska ba ne, musamman a social media. Koya aka fara wannan gwagwarmaya? Gaskiya gwagwarmaya an fara ta daga a hankali dai abubuwa suna ta ci gaba. So amma ni da yake mutum ne wanda ma ban cika kallon irin kalubale ba a cikin gwagwarmaya, wanda idan wani abu ya zo a cikin gwagwarmaya kamar kalubale, ina kallon shi a matsayin kamar nasara ta. To duk lokacin da zan ga ana tsangwama na akan wani abu, sai naga kamar ana increasing nawa, ana motivation nawa akan abu. Gaskiya gwagwarmaya dai ana kan yi, alhamdulillah, kuma ana ganin nasara. KB Mai Saje ka kai Bahauce, man cikin sauran da kake yi a social media za ka gan kafi baiwa al'umman Fulani musamman kariya ko irin abubuwan da ake ce suna yi, kafi a ɓangaren kariya, ko me yasa?
To a takaice in zaka kula ba wai bangaren fulani kadai ba, ni zaka ga maganganu na ina yin su ne a bisa gaskiya. Na farko mutanen da suka kai sama da miliyan 10, kai ka buɗe baki ka ce masu dukkaninsu 'yan ta'adda ne, kai ka san baka yi adalci. Ka kalli wannan taron mutanen, irin malaman fulani da muke da su a Najeriya wanda suka ba addini hidima, waɗanda a tarihin musulunci fulani sun ba da gudunmawa matuƙa. Kai ka kalli waɗannan jama'a zubi da tsarin su duka ka ce masu 'yan ta'adda ne, ai gaskiya baka yi musu adalci. But ni abin da ne believe da shi shine a kowace al'umma akwai na kirki akwai kuma gurbatattu, kuma kowace al'umma manurati gurbatattu su ne manurati. Saboda yanzu aka ce duka al'ummar fulani 'yan ta'adda ne dukkaninsu, to kuna ga Najeriya za ta zaune a yanayin yawansu? So wannan sai ka samu fulatani 10 ciki watakila ɗaya ne yake ta'addancin, saura ba sa goyon bayan ana yi. Saboda ni na tashi a ƙauye ne, ina da abokanaye fulani, nakan tashi na je gidansu su zo gidanmu mai karatu tare. Ina da yanzu aboki wanda idan a ce ina da ɗa ba fulatani ne, zan iya ɗaukar ɗan na tura shi ya je hutu gidansu, na ce kebi ne ya turo, kuma za a kula da shi kamar ni. To yanzu kamar mahaifin shi wannan in na ce ɗan ta'adda ne, ai kaga ban musu adalci. So saboda wannan gaskiya ni zaka kula ba wai wani sashi ne kawai nake goyon baya ba, a wannan kadamin kawai, wannan maganan kawai ita kanta in ka duba ta zaka fahimci cewar ina goyon bayan gaskiya ne da kuma faɗan gaskiya. Wannan shine a takaici. To wanda ya ɗauko wannan hanyar musamman ta tsagan gaskiya ko min ɗacin ta, akwai ɗimbin kalubale da zai fuskanta, ko ce irin kalubale ne kai ka fuskanta? To kalubale gaskiya suna da yawa, ba zan iya kirge kalubalen da na fuskanta, amma dai babban kalubalen da na fuskanta wanda ina tuna shi, akwai ranar da aka so a yi attacking nawa, lokacin an so a yi kidnapping nawa, ba don komai ba domin a samun tsanar yaren fulani. This is the reason. Wannan yana daga cikin kalubalen da a koda yaushe in na tuna shi yana damuna sosai, saboda waɗanda aka so a turo su kidnapping nawa da yaren fulatanci suke magana. So kaga idan aka kidnapping dina za a sa ni na ji na tsani yaren fulani. So a takaice dai ubangiji ya kare ni a daidai lokacin, kuma na gano dalilin da yasa aka turo a yi kidnapping nawa. Ina fita daga inda nake, wallahi ba a yi minti 10 ba waɗanda suka zo su yi garkuwa da ni suka bayyana wa. Allah kuma ya tsare ni da kariyar shi har na baro inda na tafi na dawo kuma lafiya, wani abu bai same ni. So Allah ya kare na gaba. Bangaren nasarori, ko ce nasarori ne ka samu? Gaskiya nasarori ba su kirguwa. Nasarori ba su kirguwa. Na farko silar gwagwarmaya da faɗan gaskiya, na haɗu da manyan mutane na kirki, manyan malamai sukan kira ni su bani shawara, su kuma bani addu'o'i. Sannan na haɗu da mutanen kirki a ma'amala wanda ina alfahari da su. Gaskiya ina alfahari da su matuƙa, domin duk wanda alkhairi zai same ka ya taya ka murna, damuwa ta same ka ya taya ka bakin ciki, wannan mutum ka yi alfahari da shi. So sanadiyar gwagwarmaya Allah ya haɗa ni da manyan mutane sosai, daga ciki har da na ƙabilar Fulanin, Hausawan da kuma hada ma Kiristoci. Gaskiya yana godiya a bisa wannan nasarori da na samu. So wani kira za ka yi wa al'umma musamman matasa irin ka, waɗanda za ka ga mutum ya ɗauko hanya ko ta gwagwarmaya ko ta wani sana'a wanda ya fuskanci kalubale kaɗan sai ka ga ya janye? Wani kira za ka yi ka matasa? To kiran da zan yi akan matasa 'yan uwana shine, abinda nake so ku sani, idan ka ɗauko hanya to kalubale fa alama ce ta ka fara nasara. Kalubale alama ce ta ka fara nasara. Da ka fara ganin kalubale, so ma'ana mutane sun fara kula ka kenan. So idan babu mai damuwa da kai har ya zo maka da kalubale, ma'ana babu cigaba. Saboda haka ina mai baku shara, ko ina so wasu su yi kofiyin daga gare ni, wanda ni a duk lokacin da na ga kalubale to na san cewa na fara nasara. Kalubale yana ƙara min ƙwarin gwiwa matuƙa. Ina jin daɗi ma daga ana kyarata, ma'ana na kai kenan har a kula. Saboda haka duk wanda ya fara gwagwarmaya tun daga ɗan kasuwa ta komai, da an fara kishi ya sa a ran shi cewa ya fara samun nasara. Wannan shi ne kira na da shawara ga mata.
To duka-duka a nan muka kawo ƙarshen shirye-shiryenmu na daren yau. A madadin ɗaukacin ma'aikatan Kodi Radio International Abuja da TV, ni Ibrahim Ramadake da na kasance tare da ku nake cewa ku tare mu a makon gobe. Mu kwana lafiya.